Fassare aikin karfi waka ta fi mini tara Allah da ba mini tara Allah ka yi mini tafa Allah na bar maka ani kauna kasance bani da kowa sai tallawa idan nema ne gurin gini nema ne gurin rigi safe ne cikin wuni kakin ta kudi nake nema dan nan ne gurin wuni sai canji ya zo mini in ni ma gashi na sani baiwar Allah ya yi mini da ta babu mai kira na sai dai in wanda na sani tara Allah da ba mini tara Allah ka yi mini yau na doshi can gabas an nuna na sani yau na doshi can kudu an nuna na sani yamma ne muna bila fuskar tawa an sani ba na iya wa masoya na ni dai godiya nake kun tura ni sallake kun tarfa ni na fage kullum godiya nake ba na iya muku walla kuma afuwa burbushi nake sai kunya ta cin mini ina ya da kuran gini dama da dama da dama da dama da aure gida na washe guje tara Allah da fa mini tara Allah ka yi mini ni ku ne hakan take ban so ku ji kwanzani ni kai wutan sarki na ce kullum godiya nake kun tura ni na daga ke dai ba ku sai diga dan ban dauki bindiga wannan fulani na shaidar ga wannan ai gida take ni ma dun mufillana sai ga Hausa na jiya nai waka ta nahiya tara Allah da fa mini tara Allah ka yi mini ai na kuna shige mini ko kai ne ban ji na iya ba sai Allah ya yi mini bai waka ta nan tili bayan damuna fari ni dai ku yi afuwa a gare ni masoyin ku ni nake tara Allah iya mana tara afuwa ka yi mana tara Allah iya mana San
ina ki daure da ke min na baki kai na ki adana mu ban zo cike ce na bude sirrin a bayyane. Ta bangaren so ina da ke mai kyan ado da tsafta rayuwar ta mu ba yake da kin kira ta kiran amsa ga hannuwa na rike isan gaske ba sa da kuɗi ko ko jinjine Allah kin zama malama. Idan za na fata hoton kashe ne a zuciya in ba ka kusana ake ka zanzan marainiya ka zama haske da kai wake tare idaniya. Dole ne miki tambari ya bana barki da su asalin mane. Kai jarumi ne dole ne maka tambari ya zana barka da su asalin mu ne. Ke malama ce